sama kai ku bani kiɗin ki gudu maza kuma maza na ce jagayya wallahi sai dubu ta taro ya kubu ka zama ta wuraro magiya suna sauraro amma zaro ya kubu jagayya ka ji babban kwaro na gode ina mazan suke ba sa nan ganin ya kubu duk sun tsere su zo suna ta kumfar baki wai ba wani waye waye ya kubu ka zama ki gudu maza kai an basa doki gudu maza ne Nura FKD naka ni nake ma waka ya kubu na zo fadarka na yi ma san barka ubangijin mu shine ya baka dole mu san barka duk inda ka zaga ya kubu sai ka ji kowa na zancanka ya kubu mun sani baka kyamar kowa ya zama naka ina suke ne ya kubu ambasado yau matasa na ma san barka maza bayanka ya kubu ka iya ka huta ambasado ya kubu mai girma